ba ubangiji ba ba mala'ika ba ba aljani bane ba la ilaha illallah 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 wayyo Allah baba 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 ga Jamilu dan muje ki mai yagin buri manaka sarki mai martaba da kima ya fato garkuwar halitta mai gibiri mazlum arif kowa ya rike ku ya rabu sarki mai martaba da kima ya fato garkuwar halitta mai gibiri mazlum arif kowa ya rike ku ya rabu ta ya Allah mai dare da rana na san kai ke biyan bukata ya fato garkuwar halitta komai na bida ka yassare min Allah dan shugaban halitta ya fato garkuwar halitta zan waƙi jinin Muhammad Rasulallah baba ga zarabinta ya fato garkuwar halitta shehu fatu mai da mai kake so in faɗa maka yanzu zan faɗa maka sarki mai martaba da ki ya fato garkuwar halitta assalamu alaika ya Rasulallah ya muje ke ka taimake ni ya fatu garkuwar halitta share kuka na ka tausaya min ya Nuruddin karka bar ni ya fatu garkuwar halitta dan san da kake wasai ya da Khadija Ahmad dan Hassan Husaini ya fatu garkuwar halitta dan sirrin nan dake tsakanin Barhama da Shehu Gibrima a kira ni Madina ko Abuja sarki mai martaba da kima ya fatu garkuwar halitta mai Gibrima mazlum arif kowa ya rike ku ya rabu ya Fatima ya jinin Muhammadu Rasulullahi ba kamar ki ya fatu garkuwar halitta ya ummul khair Fatima mai daraja matar Aliyu zaki ya fatu garkuwar halitta dan Allah Fatima ki share min kuka na nazo na ganki ya fatu garkuwar halitta dan ki fatu zan wabai dukan Fatima dan darajar Imam Ali rabani da ni da dan adawa ya fatu garkuwar halitta kuraka ni na gaida mai gida sarki gagara gasa Gibrima ya fatu garkuwar halitta na baka jini da rayuwa ta fansa ya Shehu Gibrima ya fatu garkuwar halitta na damu da kai ina son ka ko zan hallaka Shehu Gibrima ya fatu garkuwar halitta dan soyayyar da ke tsakaninka da kai da Muhammadu Rasulullah Shehu kamun gida da mota sarki mai martaba da kima ya fatu garkuwar halitta mai gibiri mazlum arif kowa ya rike ku ya rabu assalamu alaika Shehu Fatu na zo na ci arzikin gidanku ya fatu garkuwar halitta na san ku kuna biyan bukatan mai nema in ya zo gare ku ya fatu garkuwar halitta Shehu Fatu dan Muhammadu Rasulullahi zan mahadimunku ya fatu garkuwar halitta ya fatu so idan ya kai so wallahi ana shiga masifa ku aminta da ni a rayuwar ruku ya fatu garkuwar halitta ya mai daraja da martaba sarki fatu sake bani himma ya fatu garkuwar halitta na baka jini da rayuwa ta fansa da sharifa zara mama ya fatu garkuwar halitta ya fatu na aminta na yarda na tashi da kai a ran kiyama ya fatu garkuwar halitta ni ko da za a sani na yarda a sani akan ka Shehu Fatu sarki mai martaba da kima sarki mai martaba da kima ya fatu garkuwar halitta mai gibiri mazlum arif kowa ya rike ya rabu fatu kurman baki karatun Allah kai babu malaminka ya fatu garkuwar halitta masana sun kasa fassara ka Shehu Fatu yaushe zana ganka ya fatu garkuwar halitta kai ka zo farko ka zo a ƙarshe na ji Allah ma yana yabanka ya fatu garkuwar halitta ba dan bane shiru fatu kan na faɗa su kasa ɗauka sarki mai martaba da kima ya fatu garkuwar halitta Shehu Fatu ba ubangijinmu bane amma gunmu ba kamar sa ya fatu garkuwar halitta shi yayi daban cikin halitta ba dan matar da za ya sansa ya fatu garkuwar halitta yau da baka zo ba Shehu Fatu da babu ruwanmu ma da Allah ya fatu garkuwar halitta
na yarda rashin rabo yakan saka bawa dukan mahaifiyarsa a fahimci yaban saboda Allah. Sarki mai martaba da kima ya fato garkuwar halitta, mai gibiri manzul ma'aruf kowa ya rike ku ya rabo. Dabbai ka jinin Aliyu ya dan gibiri ma a barka sai ta Allah, ya fato garkuwar halitta. Shehu fato haka za su ganka su kale ka su barka kai da Allah, ya fato garkuwar halitta. Duniyan nan ta lahira ta ku fato maganin jalala, ya fato garkuwar halitta. Ya fato wanda duk yake ja kan al'amarin ka makiri ne shi dan wuta ne ya je ya fato garkuwar halitta. Zan je in gaida shehu ce ijani maliya baba ba kamar ka, ya fato garkuwar halitta. Baban Maryama uban musufi Allah ya kula da rayuwarka, ya fato garkuwar halitta. Mai da mai zance akan ka shehu kai fa na san babu masaninka, ya fato garkuwar halitta. Dan soyayyar da ke tsakaninka da kai da shehu gibiri ma kai min da fa'i ya zarce naka. Sarki mai martaba da kima ya fato garkuwar halitta, mai gibiri manzul ma'aruf kowa ya rike ku ya rabau. Assalamu alaika shehu Tijani limamin mu yan ɗarika, ya fato garkuwar halitta. Ya shehu ka dubi rayuwa ta tamkar kazar da ke abuka, ya fato garkuwar halitta. Ya fito a rayuwa na baka tun ina karami nake yabanka, ya fato garkuwar halitta. Shehu buba ka ce wasidi salisu yayi min da fa'i saman yana ka dan sarkin Imam Husaini. Sarki mai martaba da kima ya fato garkuwar halitta.